Mutuwa mai raba masoya. Dalilin haɗuwata da Zainaba. Wata rana na tsinci waya kiran iPhone 15 a ƙasa. Bayan na cire layin na sanya ta cikin wani waya, da na bincika sai na ci karo da numban kawarta. Sai na kira na mata bayanin abin da yake faruwa. Ba tare da bata lokaci ba, sai ga mai wayan ta zo domin ta karɓi wayanta. Ta ji daɗin hakan sosai, ta min godiya. Nan take sai ta buƙaci da na bata numba ta. Sai na bata. Tun daga ranar ba ma iya yin kwana biyu ba tare da mun kira junanmu ba. Akalla sau biyu. Hakan ya sa muka shaku da juna, amma ba soyayya muke ba. Wata rana da zan iya cewa ranar farin ciki ne a gare ni. Misalin karfe 2 na dare, ina kwance a ɗakina ina bacci, sai na ji ringin na wayana. Da na duba sai na ga ashe Zainaba ce. Na ɗauki wayan na amsa cikin muryan bacci. Na ce, "Salam." Ta amsa cikin murya tattausa. Ta ce, "Na tada ka daga bacci ko?" Na ce mata ba komai. Amma mai faru ta amsa min da cewa bacci na kasa yi. Na ce mata, "Me yasa ke kasa yin bacci?" Ta ce min, "Ba zan ɓoye maka ba Husaini, tunanin ka shi yana ni yin bacci. Yau kimanin wata guda kenan da haɗuwar mu, a kullum bana samun nisuwa in ban ji muryanka ba. Hakan ya sa na fara jin wani abu a kanka. Na yi tunanin kai ma ka fara jin wannan abun a kaina. Na yi ta jira domin ka faɗa min wannan abun, amma na kamar za ka yi jinkiri." Ta ci gaba da cewa, "Na kasa samun nisuwa a raina, hakan ne ya tilasta min dole na furta maka abin da yake zuciyata. Husaini, ina son ka, ina so na rayu da kai har abada. Ina fata za ka amshi soyayyata." Shiru ni dai na yi, ban ba ta amsa ba. Can sai na ji cikin muryan kuka tana cewa, "Husaini, dan Allah karka ce ba ka amshi soyayyata ba. Wallahi idan ka ki amsan soyayyata zan rasa raina. Dan Allah Husaini." Sai na kase ta. Na ce, "Zainab, ni ma na tare ina son ki. Kawai ina tsoron furta miki ganin cewa iyayenki suna da arziki. Kar na ce ina son ki, ki yi karɓan soyayyata. Ni ma ina son ki kamar yadda kike so na." Nan take na ji Zainab ta yi wani kara alamun murna. Da takaita muku a wannan ranar ba mu daina waya ba sai bayan karfe 4 na dare. Nan da nan soyayyan kudda ta kullu a tsakaninmu. Ba ma iya yin awa 5 ba tare da mun ji muryan junanmu ba. Allah sarki, mutuwa mai rawa masoya. Zainab ba ta taba tambaya ta kuɗi ko ta ce na siya mata wani abu ba. Sai dai ni na yi ra'ayin hakan. Ba ta taɓa ɓata min raina ba. Har wasu daga cikin abokaina suna kirana da na Zainab. Zainab ko ciwon kai ta ji na yi, ba ta iya yin bacci, ba ta iya cin abinci, domin tana cewa ba ta so ta ga wani abu ya same ni. A kowace sati sai ta je gidanmu domin ta gaida mahaifiyata, saboda ta san duk wacce take nuna wa mahaifiyata kauna dole na kaunace ta. A kusan kullum sai ta rera min wakan soyayya. Rayuwa kenan. Wata rana muna zaune tana rera min wani waka. A cikin baitin nata tana cewa, "Idan ana neman jarumi a soyayya, kana kan gaba masoyina. Ina son ka tamkar yadda dare yake son rana. Ko da yake baya ganin ta, yana jiranta kowace safiya. Ka zama haske a duhun rayuwata, ka zama nisuwa a cikin zuciyata." Nan take hawaye ya cika idona. Na shiga damuwa da jin kalamanta. Ta kalle ni ta ce, "Masoyina me yasa ka kwalla?" Na ce mata, "Domin jin daɗin wannan wakar taki ne." Ta ce min, "Domin ka yi farin ciki na ga murmushi a fuskan ka yasa na yi wannan wakan, ba don ka yi kwalla ba." Sai na sake jin ta ce, "Muna cikin jin daɗin soyayyar mu, sai wata rana mutuwa ta ɗauki ɗayan mu." Sai na ce, "Eh, amma ina fata ni ne riga ki mutuwa, domin ba ran iya jimre ganin mutuwanki ba." Sai ta ce, "A'a, ni zan riga ka mutuwa, domin na san mutuwa ta ba da dame ka kamar yadda mutuwanka za ta dame ni ba." Haka muka yi rayuwarmu ni da Zainaba cikin soyayya. Haka kawai ina zaune idan na tana da Zainaba sai in yi dariya in ji farin ciki. Ku biyo ni a fattu, a nan ne za ku ji cikakken labarin abin da ya faru a asibiti da abin da ya faru a gida